alaikum. Bala Kirista ne yana ɗaure amma zai ebo min ruwa in yi sallah. An ɗaure mai ido an sa mai wanka haka nake rarrafa je ya samu min ruwa tunda ya ga hankali na ya tashi ina na gode ma Allah. Yanzu Bala bari na za ka gidan ko na shiga uku Bala ni kaɗai za ka bari a cikin wurin nan to na gode Allah ya maka albarka. Allah ya sa an sauka lahiya. To amin. Mama tana magana akan Bala Timothy. Wanda ake kiran da Timothy. Ya ce sunan shi Bala amma ana ce masa Timothy. Ana godiya ga Bala ga iyayen shi akan taimakon da Bala ya mama a gurin da suka zauna. Saboda na faɗa da mun an kai shi an sallame shi saura washe gari zai fita aka kawo mama. Da ya ga hankalinta ya tashi tana kuka ya zauna ya ci gaba da kula da ita da ya sati 2 da kwana 4. To ran da za su fito sai suka fito tare. Sai suka tare da mama. Allah ya dawo mu tare za mu to shine mama take bayani take godiya ga iyayen shi da kuma Allah ya maka albarka. Ubangiji Allah an ba maka zuri'a. Abinda kake kokarin ubangiji Allah ya ba da lada. Allah ya maka albarka. Ka hito daga ni da cikin wannan kunci Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada ko makiyina kada Allah ya kai shi wannan wuri. Bare mai sona. Allah ya maka albarka. Allah ya sa a gama lafiya.